sashe zuciya ke nazari ne lallai ba zan manta dukkanin alkawari ba yar uwa. Da sashe zuciya ke nazari lallai ba zan manta dukkanin alkawari ba dan uwa. Alfahari nake da ke kin shaida, aure zan yi ni da ke kin yarda. Na yi rawa salo na 'yan saba da, akan san ki ne ba kya gane ba yar uwa. Ba zan manta dukkanin kairi ba, wanda ka mun a baya ban manta ba. Tasirin yin hakan akan zama babba, kai dai zuciya take so ka rike ni dan uwa. Lallai zuciya ba za ta rasa ba, ciwon so a sanni ya zama babba. In dai so na gaskiya na yi duba, ke na gano sanki ya shiga raina yar uwa. Da so da amana, kai zan baiwa dukkanin sirrina, kai ɗai ke da ku cikin ruhina, yarda da ni kuma ita ce shi zan yi ɗan uwa. Rabuwa ai da so yana da takaici, da zumunci ashe ake tabbashi. Ni zan ɗauki so a farauce, ba zan sa gudu ba kan ki kuda zan rasa rayuwa. Lalala kai dan saurayi kana ruɗa ni, san ka a zuciya ku ya kama ni, na garshin ka zai saka na yi rauni, daɗi ko wuya ba za mu